sale an yi aure dai rana ta masoya tafiya sai gayya an gona amarya bari za mu ga yara ku rike junanku sama mai siya ga Nasir ango ga su za su wuce dakin su aure na zai an daura rana ba ta karya gata mai siya ga Nasir ango ga su za su wuce dakin su aure na zai an daura rana ba ta karya gata mai siya ga Nasir ango ga su za su wuce dakin su aure na zai an daura rana ba ta karya gata da fari gwani ya Allah alwahi da babban sarki ganin ka salati ya Allah ga da hanabiyin sarki gane ka zaga yau ango an kasa rufe masa baki kama shi gona mai kyau ga su za su wuce yan gata mai siya ga Nasir ango ga su za su wuce dakin su aure na zai an daura rana ba ta karya gata idan ka ji wane in ka taɗe shi ya shiga motsin baya idan ka ji aure dole da laife za a saka ciki kaya idan ka ji ango dole batunsa za a saka da amarya aure nasara ne soyayya ayo a batutun farko ku yo haƙuri junan ku shi za ya saka ku yi garko ku canja kama soyayya ko fara yi ne yau farko ayo murna bikin kwage baitun ku ne na sako ku ba su ta magautan ku gaba ku wuce ku kira ta mai siya ga Nasir ango ga su za su wuce dakin su aure na zai an daura rana ba ta karya gata alwarin so zo ki rike musu na ga gora fari sannan amarya yar lalle musu na sai a yi riri damke mijin kiki sashi ya shauki ya yi alfahari tun waje saura kin zarce yawo a gari musu na mai siya ga Nasir ango ga su za su wuce dakin su aure na zai an daura rana ba ta karya gata ta barata da kwadar zan yi gudu in tadda masoya in muku waƙar baitin auren ku don an yi musaya kaji masoya kowa na shauki ranar ba karya adibin ni ma din dai murna zai ku girgiza baya kaji kifi shi ku yo sallah ku yi addu'a a gurin sarki Allah Nasir dai yau gunki ya zamji go an gora amarya ba shi ruwa a cikin buta kake ba shi da kwarya mai siya ga Nasir ango ga su za su wuce dakin su aure na zai an daura rana ba ta karya gata mai siya ga Nasir ango ga su za su wuce dakin su aure na zai an daura rana ba ta karya gata mai siya ga Nasir ango ga su za su wuce dakin su aure na zai an daura rana ba ta karya gata mai siya ga